Turu! Kwanta! Na zage mana kai! Yala bai, idan ba za ka dawo ba, za mu so mu bincike ka. Kuma idan ba za ka dawo ba, za mu so mu ga abin da kake dauke da shi. Sosai kuwa. Bismillah. Ikon Allah, sai ka ce a fim? Shin haka zai iya faruwa kuwa? Ku da zuwa ofisin sannu ku zo ga shagon nan ke waya hito ofisa ga ta nan ku yi magana. Na ce zan iya sanin inda uwar gidan naki take, akwai wasu tambayoyin da za ta amsa a ofis. Ofisa Hajiya bata nan. Me? To tunda bata nan ofisa sai ku kama ta ku wuce da ita, in ya so daga baya Hajin za ta zo ta same ta. Gaskiya malama ba za mu iya haka ba, don haka ya saba wa dukkanmu. To shi kenan, ki faɗa mata idan ta dawo ta zo police station muna neman. To zan faɗa mata officer. Ha'a. Abu sai ka ce kamar a fim. Shin wai yana iya yiwuwa? Ku yi da jiki. Ban ce a bari ba. Sati ɗaya don Allah. Inna lillahi ɗan sanda. Ni na kira ka ga sunan in mazzayi mun waje da su ban san ganin su. Hajiya, ke ce kika kirawo mu wannan gidan domin mu fatattaki ɗan hayaki? Wannan ai matsala ce tsakanin mai gida da ɗan haya. Amma mu kika nuna mana kamar abin karta kwana tana buƙatar gaggawa. Ko kuma kin ga mun yi miki kama da dillalan gidaje ne? Ofisa, mu je mu. Abu dai kaman a fim. Shin yana iya yiwuwa? Muddin muka bi sababbin dokokin inganta aikin 'yan sanda. abu ne mai yiwuwa.